To azumin Ramadana yana daga cikin abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ya farlanta akan bayansa. Azumi ne na wajibi. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya ita take tabbatar da farlancin azumin watan Ramadan. A hadisi wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abubuwa biyar. Daga cikin abubuwa biyar nan akwai siyamu Ramadan, azumin wata Ramadan. To tunda azumi wajibi ne, farilla ne, ya ake niyyar shiga wannan ibada ta azumi? To shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gwada cewa shi azumin watan Ramadan dole ne sai an kwana da niyyarsa. Shine har ma yake cewa wanda duk bai kwana da niyya ta azumi na Ramadana ba to ba shi da azumi. Man lam yubayyit siyam fala siyama lahu, wanda duk bai kwana da niyyarsa ba. To sai dai ita niyyar azumin wata Ramadana aba ce wadda ake kudircewa a zuci, ba furtawa ake da baki ba. Yana da kyau a daren da aka ce an ga wata Ramadan to kowa ya kudura a niyyarsa a zuciyarsa cewa gobe zai fara gabatar da wannan ibada